Yadda gobarar ta fara da ci kenan a wani bangare na babbar kasuwar Sokoto, yayin da gobarar ta yi lahani a kofar 'yan mashin. Bayanai dai na nuni da cewar gobarar ta fara ci ne tun da misalin karfe 2 na dare, inda masu sana'ar mashin da kekuna a cikin kasuwar suka tafka asara. Izuwa yanzu dai gobarar na tsaka da ci ne a kofar 'yan mashin da kekuna. Da dama daga cikin 'yan kasuwar dai sun yi sammako domin ganewa idinsu abin da ke faruwa. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin mashinan da aka samu fita da su, yayin da yawa daga cikin mashinan suka ƙone. A rahotanni dai na nuni da cewar izuwa yanzu an tafka asara a kasuwar, to amma sai dai da yawa daga cikin mutanen na zargin cewa wutar da ta fara ci karfe 2 shara ce aka kunna a kasuwar. Har yanzu dai ba a san menene musabbabin faruwar wannan gobarar ba, yayin da kuma ba a ƙayyade iya asarar da aka yi ba, duk da har yanzu gobarar ba a samu nasarar kashe ta ba. Wannan dai ba shine karon farko ba da ake gobara a babbar kasuwar Sokoto, duk da yake wasu na zargin masu kasuwanci akan hanya a cikin kasuwar da tare hanyar da mota za ta shiga ta kai ɗauki ko da irin hakan ta kama. Yasir Sanusi Digar Bakule, labaran farin wata daga Sokoto, Najeriya.